Assalamu alaikum mallam, shin wannan azumin da wani kalubale ya toma da yake kana jinjikin kana jikin wadaruwa? Kalubale dai babu kalubale. Kuma azumi bauta ce ga Ubangiji. Ah, gaskiya ne. Babu kalubale, iyaka dai muna cikin yanayi na weather namu. Eh. Akwai zahi kasan mu, saboda haka babu inda zamu dan sa ruwa mu yi mu dan relief. Kuma ka dan watsa ruwa ka dan rage. To wai kana ganin azumin bare da na bana wanne ne yi zafi cikin su? To, wanga harawa mun kai ba mu san kunnuwan na kojin kan suna bayar da yaba. Ko kuma kila Allah shi muna sauki ne zuwa ƙarshe mu sani ba. To ga yadda yake ganin wannan zahin da mutane ke zubarwa tun yanzu idan azumin ke ne kai tsakiya ka karo wannan zahin kana ganin wanda za su iya kai azumin. To wannan kuma ya danganta daga lahiyar mutum. To Allah ya mutum lahiya ta kwarai wanda ya san yana ajurewa ya jure wanda bai jurewa kuma lalura ta. Eh to naji kai magana cewa wai wannan azumin na farko ne ba a san me zai za a cimma ba. Eh to Allah ya wakila zuwa tsakiyar azumi Allah shi ke tausayin mu ya muna ruwan sama. Kila ba a samun ruwa kaga ya zama tonan kunnuwa ne jakai suna baya ko kuma a jakan na sun fito ba mu ya sani. To ruwan kamar wani iri kenan? Ruwan sama. Eh to kasar ruwan sama suna da wannan saboda idan ruwa ɗaya za a yi muku cikin azumi kana ganin ba gara ma kada a yi su ba ya sauki da a yi muku ruwa guda ba ku kara samun wasu ba. Ko ruwan duwa na Allah kai mana yanzu ka ai mu zai su da tawo in ba ya jin dama. Wanga zahi. Ruwan duwa to kai mallan kana ganin ruwan duwa na wasu ruwa ne na albarka suka to gare ka yanzu. Mallan gaskiya yanzu dai ga wanga zahi cikin wanga wata azumi ne mana nan matsalolin da sun kawo gare mu Allah dai ma yawa da su ba ma zahin ɗaya na ba. Su iya kashi sa ruwa muna dai sawa ɗaya na kawai ka gane saboda mu rage wata fatara. Amma wallahi ibtila yanzu duk abin da annan duk da fantami bai ban mu ruwa mai layuka. Subhanallahi. Kaga matsaloli sun karewa. To kana ganin wannan ruwa layukan ba ana yi ne saboda a samu cimma guri na kama wa'en ga ta'addan da suka addabi kasa ba. Wai mai ta'adda. Kowa ba su iya kama wallahi. Mu ɗaya na suka bukata su kale. Kuma mu ba mu ce gwamnati tayi mana komai ba mu ce ta ba mu ko sisinta ba. Ta aje abin ta ba mu san ko sisinta. Mu dai ta kyale mu da layukan mu. Mu ci gaba da kiran mutane na arziki mu samu magin da mun ka kai mu gida an kai lalura mu shi dai na abin gadin mu to an kiya bata ba mu ko sisi ba an ruhe mana layuka ga azumi ga zahi banda shinkawa ko kwara guda wallahi to mallan da yake ne sunan naka ni ya sunan na to ni sunan na bai da sunan na don ni waye waye na mu ko sunan na wallahi to kana ganin to ka bai su ya rinja babu